I'm trying to be what I want to be, and whatever I be, I'll be proud to be a burning kudu product. Yes, guys, let's shout, I'm a BKD product. Ni dan burnin kudu ne, yayuna na BK sun iya bal sosai. Allah ya daga su, wanda mu samu fiye ma da Ronaldo da Messi da Neymar du. 'Yan kasuwa masu kawo abin siya, Allah ya bunƙasa, wanda mu samu fiye ma da ɗan tata, kai har ma da ɗan gote. Manyan gari masu kawo mana ci gaba, Allah ya kare ku, wanda mu samu president da ministers da janar na soldiers du. 'Yan siyasa masu samo aikin yi, Allah ya kare ku. I'm wishing good on you. Yes, yes, yes. I'm trying to be what I want to be, and whatever I be, I'll be proud to be a burning kudu product. Yes, guys, let's shout, I'm a BKD product. Ni dan burnin kudu ne, mu 'yan birnin kudu ne, ba mu jin tsoro. Allah ya kare mu, iyayenmu masu sa mana albarka, Allah ya kare ku. Malamanmu masu yi mana yin wa'azi, Allah ya kare ku. Mu Allah ya shirya mu. Let's live in peace and unity, no jealousy but harmony. We are burning kudu product. Yes, guys, let's shout, we are BKD product. Mu 'yan birnin kudu ne, mu 'yan birnin kudu ne, ba mu jin tsoro. Allah ka kare mu, wanda mu samu fiye ma da Ronaldo da Messi da Neymar du. 'Yan siyasa masu kawo mana ci gaba, Allah ya kare ku. 'Yan kasuwa masu kawo abin siya, Allah ya bunƙasa, wanda mu samu fiye ma da ɗan tata, kai har ma da ɗan gote. Sarakuna masu bi mana tarbiyya, Allah ya kare ku. I'm trying to be what I want to be, and whatever I be, I'll be proud to be a burning kudu product. Ni dan burnin kudu ne. Yanzu malamin doka ce kana so a cikin 'yan bal nan gaba a samu Ronaldo da Neymar. Su aka ke ga za su zama Ronaldo da Neymar in future a birnin kudu? Well, ni abin da zan ce, ba zan ce akwai wanda za su zama Ronaldo da Neymar a birnin kudu ba. Amma kaga muna da top club guda 5, akwai Rising, akwai United Eagle, akwai Liverpool, akwai Rangers, akwai BK Strikers. Insha Allah a cikin wannan club din da kuma sauran ma masu tasowa, insha Allah muna sa rai nan gaba za mu cimma burinmu. Kuma idan muka je birnin kudu muna gaggayen ku fresh, suna looking fresh, za a gan su neat ba su da damuwa. Me sirrin ne? Wato sirrin wannan da kuke ga shine Majestic Yogurt. Muna da Majestic Yogurt, kuma idan mutum ya kasan gayan birnin kudu suna sana'a, to idan mutum ya yi sana'a ya samu kuɗi ya je ya siya Majestic Yogurt, ya zagaya gurin Alhaji Isa Alex ya siya packaging kaza ko tsire suna suya a wurin. To normal in ya je gida ya sarara, kaga dole na baka sati kai ma in ka gwada za ka yi fresh. By Alan Walker.